Celebrity mu na TikTok ne ma kuke ku ba mu kunya. 17 ta fito ana ta barewa har yanzu kun kasa siya ko ba a daddawo bane. To ba za ku kunya ta ba nace bari na zo na karo muku ita. An rasa ta farko, ummi gayu ta bude muna ta munna na ji wani ya jefa ta wai a kani wuce ita ce ta farko. To a TikTok Nafisa Ishaq a madadin kungiyar tsaya da kafa masu neman na kansu ba Abuja na je ba ina nan Farm Center a Kano a Misbahu Communication na siya. Yauwa gashi nan dal, oke ba a bude ina ta surutu ne ma suke su kunyata mu to ba zai yi ba. Na fitar da mu kunya gashi nan. Dal ne ma yayi rana mata a kama sana'a don wallahi bana Abuja ma ba kowa zai bada ita ba ta yi kuɗi ba rahusa gashi na a tashi a kama sana'a wallahi halak mu muna alfahari da sana'a gashi nan ba Abuja ba Kaduna ba Lagos muna Kano. Allah mun gode maka kun kasa siya ne ma kuke ku ba mu kunya kashe Dapat macam ni. Fara. Wah. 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 Alhamdulillah.